yankewa wani zakara hukuncin kisa a jihar Kano. Wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke wani zakara hukuncin kisa har lahira ta hanyar gigara masa sabuwar wuka. Mutumin da ya mallaki zakarar da aka zartarwa da hukuncin kisa a Kano ya ce bai ji daɗin yadda marigayin ya haɗa shi faɗa da maƙwabcinsa ba. A ranar Talatar da ta gabata ne mai shari'a Halima Wali a wata kotu da ke Kano ta yanke wa zakaran hukuncin kisa. Matakin ya zo ne bayan wasu makwabtan mai zakaran biyu sun shigar da ƙara inda suka zargi zakaran da hana su sakat. A tattaunawar mu da mai zakaran Isiyaku Sha'aibu mazaunin unguwar Ja'in da ke birnin Kano ya ce bai taɓa samun saɓani da makwabcinsa ba tsawon shekara 20 sai a dalilin zakara. Ya kuma ce ba zai yi kewar zakaran ba kasancewar ba wata shakuwa suka yi da shi ta kud da kud ba. Isiyaku ya shaida mana cewa yara ne suka yanka rigimamman zakaran a ƙofar gida ranar Juma'ar da ta gabata. Tun farko ɗaya daga cikin waɗanda suka shigar da ƙarar Yusuf Muhammad ya ce carar zakarar da ke yi tana shigar masa haƙƙi don kuwa baya samun barci cikin lumana. Isiyaku Sha'aibu ya faɗa wa kotu cewa dama ya sayi zakara ne domin bikin Easter inda ya buƙaci kotu ta yi masa rangwame zuwa ranar Juma'a kafin zartar masa da hukuncin kisa domin amfanin ranar Good Friday.